Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a cikin wannan channel namu mai suna Duniyar Mata. Hanyoyi guda 20 wanda za a shawo kan dukkan matsalolin ma'aurata. Na farko, aurenki ya zama domin neman yardar Allah kika yi, ba don tara abin duniya ba. Na biyu, kada ki zama mai kwaɗayi wajen zaɓen mijin aure. Na uku, ki zaɓa wa 'ya'yanki uba ta hanyar aure wanda kika yarda da addininsa, ɗabi'unsa har ma da dangantakarsa. Na huɗu, ki zama mai riƙon addini a gidan mijinki. Na biyar, kada ki zama mai ƙaurace wa shimfiɗar mijinki. Na shida, ki zama mai haƙuri da halayyar mijinki. Na bakwai, ki zama mai matuƙar biyayya ga mijinki. Na takwas, ki zama ƙwararriya wajen iya kwalliya kala-kala. Na tara, ki zama ƙwararriya wajen iya girki. Na goma, ki zama kin iya barkwanci magana wajen bai wa mijinki dariya. Na 11, kada ki zama mai rainuwa a cikin duk abin da mijinki ya ba ki. Na 12, ki dinga wanke baki da safe da yamma da kuma lokacin kwanciyar bacci. Na 13, ki zama mai tsaftar jiki, gida, abinci da sauransu. Na 14, ki dinga girmama iyayen mijinki da 'yan uwansa da abokansa. Na 15, kada ki zama mai satar kayan mijinki. Na 16, kada ki zama mai satar fita unguwa. Na 17, ki guji leƙe a gidan mijinki don yana daga cikin abin da yake raba aure a tsakanin Hausawa. Na 18, ki dinga gode wa mijinki a cikin abin da ya ba ki. Na 19, ki kiyaye abin da mijinki ya fi so. Na 20, ki kiyaye abin da mijinki ya fi son ci da safe da rana da kuma dare. Waɗannan su ne 'yan kaɗan daga cikin wasu matsaloli yadda za a magance waɗannan matsaloli. Ubangiji Allah ya ba mu zuri'a ta gari, ya zama da mu a gidajenmu lafiya. Amin.